to malam kamar yadda yake al'adar shirin dai akan samu wasu 'yan mintuna a faɗakar da mu kan abin da ake so a ce mun tashi mun gyara to yau ma za mu buƙaci haka kafin mu fara karanta tambayoyi. auzu billahi samil alim mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. akan kallon akwai al'umman da suna cikin tashi hankali. mutum kashi biyu ne. dole ne mu roki wanda hakkinsu yake kansu a tausaya masu. farko 'yan fansho za mu zo mu tattauna su a 'yan fansho wace hakki na ake dannewa. shi suna da laifi ne? suna da laifi don ma aka bar su har suka gama aiki. wasu sun mutu ba su ba. da 'yan kwangila mutum ije a bashi kwangila yi ije ranta kudi wasu ma kudin banki haram suke karba don su samu su yi kwangila. shekara goma sha ba su ba. rayuwa kowane abu akwai abin da ake kira shugabanci. akwai amana kuma. tsarin mulki ya ba da dama a ba da kwangila kuma a biya mai shi. ciniki ne sosai. ba tsarin mulkin da ya ce mutum ya gama kwangilansa an yarda da wannan kwangilan a ce wanda faddara yake da kuɗi ake sa kowane shekara ga kuɗin da za a biya a danne mai shi kuɗinsa hawan gina kama shi ina da iyali a zo a kama shi a kulle shi kuma wanda yake da haƙƙi biyan shi yake biyan shi inda daga shugaban kasa zuwa har kansila duk wanda yake da wannan haƙƙin bai biya ba wala ya jira lanar tashin kiyama saboda Allah ya riga ya baka dama. mafi yawa wanda suke ba da kwangilan kare ba zai ci banka biyu abubuwan yadda suke yi. mutum ne ya je farko dai dan kwangila inda gaske ke yi ba ka so na raba ba. wanda suke karbi kwangila a wajen gwamnati a daidaita da ma'aikata a fito da kwangilan ba biya ba tashin kiyama za su yi bayani. ko dan gidan waye ko kai dan shugaban kasa ne kai ko kai ne shugaban kasa kai nuku aka fito da kwangila kudin kwangila ba ka yi shi ba ka cinye kudin da wayo dan manya ne billahi lazim da an ce da kai ka ce har ma za ka ci ba Allah ya tashe ka tashin kiya. dubai da rayuwar al'umma suke ciki ka fito da kudin miliyoyi ka cinye shi zai ga yawan Allah tun da kwangila mutum ya je ci bashinsa ya zo an bashi aiki ya gama. manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aikin ya ka doke shi jinga ka biya shi kafin guminsa ya bushe ta kaka za ku da al'umman da kuke ciki ku ba su aiki su gama aiki kun tabbatar sun gama aikin sannan ku ki biyan su kudin. malam mutane sun zo suna maka fatawa zaka zuba da awai shi ga mutum da iyalinsa suna abin da ya dogara kenan an ki biyan shi ya mutu kuma bayan ya mutu ana bin wannan kudin sha je fasanti taso in ma ma'aikatan wanda suke da halin su yi nuku su je wajen gwamna ko su je wajen 'yan majalisa wurin da suke ba da kwangilan a ce in an ba da miliyan 100 in kudinsa to yana da fasant a ciki sai an yi kayi na yi shan ciro wani ma sha raba biyu shi kuma kudi ya karba wanda ba su da hankali ma sun ci kudin bankin haram kafin karbo kudin in ya karbo ya yi aiki kwangilan miliyan 100 ne kafin shekara cika shekara biyu shekara uku kai na san wanda ya shekara kusa shekara 10 ke na ba biya shi ba. shi kuma kudin banki na ayyuka kudin banki na kyanke sawa lana wani gwamna zai ce ba shi ya karba ba wani ya zo ne wani ya karba kada da iko ka biya ko ba kai ka bayar ba dokai ba ka dama ka biya dokai ba ka dama ka biya. ana kira shugaban kasa raddi mazalim
ina kawo zaman lafiya kasa. Allahu akbar. Duk kasan da ba cutarwa ba cuta wala za zaman lafiya, amma duk kasan da za a cuce wani mara karfi wallahi mala Allah bai ko da musulmai ne mafi ko yawa arne ne na'am Allah bai yarda cuce shi ba. Gaskiya. Arne John mai fusara tsaye ba masa kaciya ba ba yanda za ka cuce shi na'am ba dalili. na'am saboda gwamnoni da 'yan majalisa da masu halin ba da 'yan masu ma'aikata masu ba da kwangila kakin ba kwangila ka auna shin kana da daman zaka biya kuma zaka rike amana ba za ka karbi wani percent ba zaka bibiyan aikin amanan da ka bayar a gama kuma ya ka bashi kudinsa wannan shine a gaba amma wasu kafin ba da aikin na'am shi sun raba da mai kwangila riban da za a samu na riban za a samu Ayyo. kafin a bayar ta kaga wannan dan kwangilan shi ma warke mawakaci ne haka ne kuma tun da ga ubangiji to, da shiga abin da ya ka fara da kazanta za ka kare da kazanta gaskiya ne. da ya kamata in za a yi wannan ka ce ba zan yi ba in ma ba ni aikin in biya mala hakan ya sa ma wasu kamfanonin ba su cancanci a basu ba ake basu Aka ga maka wanda lawa. sun yi ta ahilin a basu amma a kyale abinda buhari ke yaki wani sabo yake yaki amma an zo wannan wurin wallahi zai kuka da wanda suke son gyaran kasar nan mutane da suka mutu a karma kallawa akan ana bi su suna bin gwamnati kudi zuciyan ya buga zuciya ya buga ai fakiri ne haka ne kuma fakirai ne sai an biya su kudin shan kwangila biya su kudin su biya bashi sannan su ci to kazantar da yake ciki ma su yan kwangila masu karban masu makansu mafiya ba sa ji su Allah kuma dai eh ya za a yi ka je ana baka aiki aikin bai fito ba ka fara ba da wani kudin gaskiya akwai matsala kaga wannan shine rashawa wannan shine cin hanci wannan shine tsino da ya zo wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin Buhari ya zo mutum zaka yi aiki wanke zuciyanka na'am in zaka yi aikin ka karba yadda ake yake kuma ka gan ka kyautata shi sannan ba biya ka ba jira lahira gaskiya ne ko ka mutu wala Allah zai karbi ma kayan ka Oh,